It's blazing the beat, baby. I wamba, I tuba, I wonder, why she call my number. Hey, ya party. Wannan gayan ne fa mai shaye-shaye. Ai dole yau sai na tsora tashi ba. Kai dalla ka kyale shi a wanda akwai yan sanda. To ni ma dan sandan kaina ne sai ya ban nan wajen yau. To ka gama kwashewan? To ai ka manta ka zo ka hada da ni. Wato kai dan iska ko? To yau zan ga ubin da zai raba ni da kai. A maza ya aka yi ne maza. Kai ai ba watan wannan mazan ka ajiye shi a gefe kawai nake gaya ma. Yau sai na ga mai raba ni da gayan nan. Ni da ma ba ƙuri na zo na bada ba. Na zo ne kafin ka kwararraba shi na samu sawa a Facebook gashi ma dalla dan yi mana hoto. Hotuna ko sun yi kyau. Bai sai kun dawo. Maza gobe za mu haɗu fa. Ko an ba. In na sa makato hannu sai ya kirawo baba sawai. Maza jirgin ƙasa ne ya bige ka haka na ganka haka? Don uwarka kwale-kwale ne ta bige. Ina wannan hoton da muka yi jiya. Dama wannan ranar nake ta jira na zo dama ka san ban sa shi a Facebook ba. Dama so nake wannan ranar ta fito mu dan sa shi before after. Ka dai shirya ko? Dan ina so selfin nan yayi matakar kyau. Yaro dan babarsa in na sa makato hannu sai ya kirawo. Ko kai fa kaga yanzu mun zama Hassan da Hussein. Wannan hoton ma wani zai dauke mu ba selfie zai yi ba. Zan sa a Facebook zaka sa a Facebook. Koya. Malam da Allah zo ka mana hoto. Ba shi waya. Zo ka mana hoto ni da shi. Hoto? Babasa wani bai jin kuya babasa har sai ce ya fi ni